Yawwa Malam Abba ka neme ni kuma gashi na zo kalau dai ko? Wallahi to kalau ba kalau ba. Dama na neme ka ne so nake yi wa budurwa na prank saboda domin in san shin tana so na ne ko kuma akwai wanda take so ne daban. To kuma haka ya kamata to shikenan masu kallo kun ji dai abu nake tafiya dai amma bari mu gwada dama ba wani lamban ta tukunna. 090 090 33 33 61 61 32 32 80. 80. Me suna malama? Ummi. Ummi. Bari mu gwada mu gani. Assalamu alaikum. Da fatan dai ina magana da ummi ne. Da Allah idan barki da ba cikin samarinki ne akwai wanda mun samu shi kuɗi a cikin samarinki muna so ki faɗa mana waye ne saurayinki kuma waye ba mu lambanki shine duk wanda kin faɗa mana gaskiya kuma tabbacin shi din ne mun samu kyautan kuɗi ne ya ce shi dai ba shi da wata mace kuma ba shi da wata budurwa sai ke to amma nake so in confirm in da har muddin haka ne tabbacin ko zamu mushi kyauta da Allah muna so ki faɗa mana sunan shi ne sunan shi muke bukata ko sunan shi ne ko muke bukata sunan saurayinki in dai har muddin ya ci zamu mushi kyautan kuɗi shi kuma ya nuna mana cewa ke kadai ne kuma ke ma shi kadai ne a wajenki to shine muke da bukatar mu jaka shi kadai yake so shi kadai kike so to da Allah muna bukatan mu ji sunan shi in dai yayi nasara tabbacin zai samu ki gaggarumin kyautan da ke karan kanki zaki ji nasaran farin cikin hakan insha Allah ba sai yayi nasara to shikenan muna sauraron ki sunan shi baby sunan shi wa baby to ai baby dama ai kowa ne baby ainihin funan nashi nake da bukata yayi sunan shi Abubakar kin tabbatar da sunan shi Abubakar ne sunan shi Abubakar amma zaka iya kira da Abba wani Abba Abba to shikenan ba damuwa ba